sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin mai suna darussan rayuwa kashi na 9. Darussan rayuwa dai in ba a manta ba, shiri ne wanda yake kawo muku gajerun labarai masu ɗauke da darussa waɗanda za su amfane mu a cikin rayuwarmu. Kamar yadda aka saba, ni Haiman Ra'is ni ke gabatar da wannan shiri a ƙarƙashin kamfanin Ra'is Studios. A yau kuma muna ɗauke muku da wani labari ne mai taken managarcin Gudubale. Wani talaka ne yake sana'ar siyar da itace. Wata rana yana saran itace akan wata bishiya, sai gatarinsa wanda dama na ice ne ya subuce ya fada wani kogi da ke kusa da inda yake saran itacen. Ya yi matuƙar baƙin cikin faruwar wannan al'amari, saboda ba shi da wani gatarin bayan wannan. Kwatsam sai ga wata aljana ta fito daga cikin kogin nan, hannunta riƙe da wani gatari na zinare. Sai ta ce da shi, na tsinci wannan gatari ne a ƙasan kogin nan, shin ko naka ne? Ta tambaye shi cike da murmushi. Wannan ba nawa bane, na wani itace ne. Mutumin ya bata amsa. Sai wannan aljana ta yi nutso, can sai ta fito da wani gatarin amma na azurfa. Nan ma sai mutumin nan ya ce ba nashi bane. Daga nan sai ta sake nutsewa cikin ruwan. Wannan karan sai ta fito da asalin gatarinsa da ya fada kogin. Cikin jin daɗi sai mutumin nan ya ce wannan shine nashi, ya karɓa yana ta godiya. Wannan aljana ta ji daɗin wannan gaskiya da nagarta da wannan Gudubale ya nuna, don haka sai ta mallaka mishi gaturan dukkansu, sannan ta ɓace. Darasin labari: ka kasance mai nagarta da tsayawa akan gaskiya, za ka samu nasara mai yawa a rayuwa. Ya ku 'yan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke haifar da kyakkyawar rayuwa. Ni ne ɗan uwanku a gwagwarmayar canji, wato Jamilu Abdulrahman, wanda aka fi sani da Haiman Ra'is. Mu huta lafiya. Ku danna like a channel ɗin Ra'is Studios, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.